Fansa littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai dadin tsira a bisa shugaban mu annabi mu jagaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban sa da manu suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har izuwa ran tashi alkiyama. Littafin Fansa littafi na uku. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda fita ya cikin sauri-sauri ne furin motar sa kiran bensu ya bude gidan baya shiga. Driver ya ja suka tafi fiye din shi kuma da sauran sojoji suka bi bayan sa a wata mota daban. Basu tsaya ko ina ba sai babban hotel din dake garin Abuja wato Hilton. A wurin suka dakata a ni na dakata dai da ku. A littafin da ya gabata littafin ya samu rubutu ne daga Adija Waziri wanda ni Abubakar Sadiq da mujo nake karanto muku shi. Basu tsaya ko ina ba sai babban hotel din dake garin Abuja wato Hilton. Cikin sauri ya fito daga mota ya shiga har ma yana cin tuntube. Tsabar sauri yana shiga ya samu duk suna zaune shi kadai ne ma ake jira. Zama yayi ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya sannan daga bisani ya ce afwan Alhaji Sammani wallahi nayi kokarin zuwa da wuri to sai aka samu matsala. Murmushi Alhaji Sammanin yayi babu komai Alhaji. Ai Alhaji Rufai ma bai ma samu damar zuwa ba shine yace nazo. A gurguje dai bari mu yi abin da ya kawo mu don yau dai ina son na je Kano fadar mai martaba muna da meeting da shi. To Alhaji ya fada a zahirin gaskiya na ga siyasar ka fatana rawa idan ma baka yi wasa ba fa abubuwan Abubakar Giwa shi zai lashe kujera kuma ni na fi son ka ce amma mun fara jin jita-jita a gari mutane suna cewa wai kai dan sikirin ne ga dai maganganun da suke fita a gari so shine muke so mu ji dan Allah da gaske ne. Murmushi SS Safi da yayi irin na ƴan duniya yace haba Alhaji Sammani kai fa kafi kowa sanin halina da kuma ni waye ka san bana yanke ma mutum hukunci haga siddan kuma ma saboda butulci irin nawa na rasa ma wanda zan kashe sai ma abokin siyasa ta tun ina matsayin senator ni na san me min wannan aikin aika-aikan nan ake min kawai inda ma zan ganshi ban ma sani ba kuma ma inda ma zan ganshi ban sani ba kuma ban ma san me nayi masa yake min haka ba wallahi kai ma ka sani ba sai na tsaya ina gaya ma ba to fa babban magana yanzu dama ka san shi kai shiru ma baka sanar da mu ana cin an ci ubansa ba a'a fa sunan da yake amfani da shi idan ma yake san na sani wai shi MK zaro ido waje Dr. Ojun yayi mataimakin shugaban kasa na da MK fa kace Alhaji Tafida aiko ni ma turo min da leta wai na shirya to fa babban magana kace abun ma ba ne kadai shafa ba dan har ambassador Binta an turawa SS Safida ya fada yana share gumin da yake to masa Alhaji Sammani yace to shi kuma waye haka kuma me ma muka masa ne yake bibiyar rayuwar ku wallahi ni kaina ma na kan ma kaina tambayan nan amma na kasa samu amsa SS Safida ya fada to Dr. Ojun ne yace ni ma dai ina yin irin tunanin ka Tafida amma fa sai nake tunanin ko abun da hararar shi sai Tafida yayi babu shiri yayi shiru bai karasa maganar ba Alhaji Sammani ne yace Dr. Ojun ya kai shiru kana tunanin abun me abun da na me shikenan kawai ma na mamanta me zan ce just forget inji cewar Ojun okay to yanzu ta yama zamu warware matsalolin nan ta wani hanya zamu bi SS Safida ne ya gyara murya to ni dai a gani na shine mu samu ambassador Binta ita kadai za ta iya warware mana wasu daga cikin to idan ma hakan shine mafita ai sai ka mata bayani komai Alhaji Sammani ya fada mom cikin sauri-sauri ta shiga ɗakin nan ta same ta kwance kan gado tana chat karasawa ta yi ta mika mata waki din ɗakin ta da na daddin su ungo zan fita kuma ba zan dawo da wuri ba zai iya kasancewa ma daddin kuma ya dawo bana nan sai ki bashi kidin shi sai na dawo mikewa note din tayi za ta raka ta ajiye key din akan miro ta fita har bakin mota ta raka ta sannan ta ja ta kara jaddada mata akan kar ta yi wasa da key din dakin baban su dan akwai muhimman abubuwan sa kuma ta ce su cewa Malika ta je ta gyara falon Malika ce ke ta faman gyaran falon mom bata wani jima sosai ba ta kammala sama ta hau ta leka dakin Nabiha a hankali ta ga dukkan su suna ciki suna hira cijile banta na kasa tayi ta fice da mugun gudu ta tai dakin nur tana shiga ta fara dube-dube bata ga abin da take nema ba har ma ta zo fita tai ido biyu da shi kan miro murmushi ta sake wanda ma ya fito da ainihin kyawun fuskar ta wurin miron ta nufa ta dauke key din dakin SS Safida ta fita sadap sadap dan kar a ji takunta saukowa tai da gudu
ta duba ko ina bata ga kowa ba sannan ta wuce ɗakin SS Sabida ta bude ta shiga wardrobe din shi ta bude ta dauko wani dan karamin ki a kasan kayan shi bayan gidan shi ta bude a she drawer ce a wurin babu ma wanda zai taba tsammanin ma za a samu drawer a wurin budewa tayi ta fito da wasu takardu tana dubawa da sauri-sauri wasu takardu ne ta zaro kuma ga dukkanin alama ma takardun kamfani ne murmushi ta saki tare da cewa plan ɗina ya kusa cika wanda ma bata san ya fito a fili ba motsin tafiya ta ji daga waje babu shi ta cusa paper a cikin skirt dinta da sauran takardun ta kuma maida su wurin ta rufe ta maida key din inda ta dauka fita ta yi sadab sadab ta kulle dakin a hankali sannan ta fito falo tana gumi sama ta koma ta kara leka dakin Nabiya tana ta gade suna nan tare har ma a lokacin da gudu-gudu ta fita ta shiga dakin Nur ta aje key din a inda ma ta dauka ta fito ta ja kofar a hankali yanda ma ba za su zata ba Inda ma ba za su ji ba tana sauki numfashi a hankali a hankali dariya suna biya ta ji da sauri-sauri ta juyo a razane kallon ta Nur ta yi fuskanta a daure ta ce ke uban me kika shiga ya daki na Malika da ta san ma bata da gaskiya sai ta fara soshe-soshe tana inda am ina ga jacket din ki ne a falo shine fa na shiga miki da shi fa kallon Nabiya Nur ta yi kawai dai suka yi murmushi suka shige dakin Nur ba tare ma da sun kula ta ba saboda sun samu abin da suke so ko babu komai ta dan fara jin tsoron su suna shiga ita kuma ta yi wani ajiyan zuciya ta wuce sister ni fa wallahi fa na fara kin yadda fa da Diana fa gani fa nake fa kamar fa wani abun take son yi mana fa cewar no Nabiya ce tace sister ke sai yanzu ma kika noticing aini turran da ma aka kawo ta ma ba bata zauna min a rai ba kwata-kwata haba ko daga yanayin jikinta da maganar ta ma zaki san ma bata yi kama ma da mai shan wuya ba kuma fa ni kuma kin san ma me wallahi tana bala'in min kama ma da wata yar aikin anti binta inda kika sanya ya da kanwa wallahi ni ma na ga kamar kawai dai nauyin baki fa nai ma ban fada ba amma har yanayin hasken su ma fadai fa sai dai ita diyar Diana ta fita haske da kyan jikin Nur ta fadi bayan wasu awanni sai Safida ne ya fito daga dakin shi yana ta masifa wanda kaman wanda an tsokane shi falo ya shigo ya samu Hajiya da Sunur duk suna zaune suna kallon kallon Hajiya ya ran shabacece momin Kausar bayan fita na wai shiga dakin dakin ka kuma Alhaji gaskiya babu dan Diana ma kana gida ta gama gyaran dakin ka kuma dai bayan ita babu ma wanda ya shiga sai ni da kai ma da na kai ma abun nan dakin me ya faru wani abun ne ba gani ba eh mana takardun kamfani na dake Dubai ban gan su ba kuma kafin ma na fita da safe na duba su suna wurin na tabbatar da cewa da hannuna na tabbatar na gan su da ido na to anya Alhaji ka duba dai da kyau ka duba da kyau kuwa na ga fa duk cikin yaran ka fa babu wanda ya san ma wurin ajiyar ka bare kuma aje ga ya dauki wani abu kuma Malika ma ba za ta taba noticing akwai drawer a wurin ba ya zaki ce ban duba ba ya zaki ce ban duba da kyau ba babu wani ban duba ba ba wani nan ban duba da kyau ba da hannuna nazo na bude gurin kawai dai wani ne ya bude ya dauka ko kuma ya min wani abu Nabiya ce uje ya dauka min abu ke Nabiya wuce ki je ki kira min Fadil a dakin su ya fada da sauri-sauri da rawar jiki Nabiya ta mike ta je kiran shi mom ce ta kalli Nur ta ce ke Nur bayan fita na kun shiga dakin ne a wallahi mun babu wanda ya shiga kuma babu wanda ma na baki suna cikin zancen sai ga su Fadil sun shigo zan ma yi gefen da mahaifin nasu ke zaune kan shi a kasa yace dad gani yawa Fadil wa ya shiga dakin na ya iba min takardu yau dakin ka kuma dad wallahi ne dai ban sani ba dan ni idan ma nazo inda da nazo muka gaisa ma da safe ma ban ƙara shigowa ba sai wani safiyar kuma da tsawa Alhaji yace momin Kausar wannan duk laifin ki ne Alhaji laifi na fa kace haba Alhaji ni fa ban san komai ba don ko wurin da kake ajiye ki din ka ma ban sani ba cewar Hajja to kenan shi ya dauki kansa ko kuma aljanu me kuke nufi ke Nur kira mun duka yan aikin gidan nan kiran su tai duka suka zo tare momin Kausar ina wacce take min gyaran daki Alhaji ya tambaya gatan Diana mom ta nuna ta da yatsa Diana ko tai wuki-wuki da ido na rashin gaskiya ke ina kika saka min takardu a cikin daki na da kika gyara zaro ido tai kamar ma mai gaskiya takardu kuma Alhaji wallahi sannan ne gyara ban ga komai ba tashi ya fara kaiwa da kawo a falon daga bisani ce duk su tashi su tafi banda Hajiya haka ko akai duk suka tashi suka tafi suka bar Hajiya kawai kallanta yace momin Kausar bari in je na dawo wallahi sai takarduna sun fito ya wuce ya fita rai a bace
Hajiya ko sakin baki tai tace oh mutun shi duk abin da zai ba zai ce insha Allah ba sai dai yace wallahi to bari mu ga in ma dai wallahi za ta fito da takardun za mu gani dama an ce abin da mutun ya shuka shi zai girba kadan ma ka gani eh Allah baya barin haƙin wani yanzu ka fara ganin illar cin amana ba dai muna duniyar ba mu je zuwa gaskiya za ta fito tashin hankali kinan matar sama ta san laifin sa ma saurare babbar magana ne dai kun sa ni akwana ah bayan watanni hudu bayan naje da maturo na dawo yau bikin fadil ya rage saura sati biyu ɗan uwa duk sun zo ciki har da ma dawowar Fahad daga London anti Fatima da yaranta ma sun zo sai shirye-shirye suke Ese safi da ya so ya hada bikin da na Fahad da zai auri diyar sarkin Kano amma Fahad ya ki wai shi baya santa ta masa tsufa yafi son yarinya ku jifa Fahad din nan fa irin shekara 24 ne wai ta yi masa tsufa yau gobe akwana a tashi yau da gobe babu wuya Fadil har ya zo yau za a daura auren shi a babban masallacin da ke garin Abuja wato Central Mosque manyan mutane sun hallara wurin daurin aure don an kashe kuɗi sosai an ci an sha har an gode Allah abun kan babu magana gidan amarya ma fa suna can suna nasu shagalin babu kama kafan yaro bayan sun dawo daga wurin daurin aure ne an yi reception SSFida da abokin shi Dr. Ojun da Alhaji Sammani sun dawo gida suna zaune a falo suna tattaunawa sai ga fiye din shi ya shigo da wata katuwar kulban wahin a hannun shi mika wa SSFida yayi oga wai gashi inji wani a waje ce na baka karba yace shi kuma waye wallahi oga ban san ko waye ba ni dai kawai dai na gan shi cikin wata farar mota shine yace wai na baka ya tafi to wannan kuma waye shikenan Dr. Ogun ne yace Alhaji ka manta wai yau ka aurar da yarka ne danka ne alama masoyinka ne ya kama cikin Hausar sa ma irin na yan goyo wato bai kore ba ban sani ba fa ko bai rabe ne ko in yamure ba kar in laka masa to murmushi yace saboda yace aiku ya kyauta har da ma dan guntun rubutu a paper bari in ga me yasa salam Alhaji Tafida ina taya ka murnar auren da da kai yau Allah ya sa albarka a ciki daga masoyinka dash murmushi yayi yace Allah sarki suka ci gaba da hiran su sun dade suna hira can dai Dr. Ogun yace Alhaji Tafida bude mana wahin din nan mana musha a ni kan akwashi nake fi dauko musu cup dai Alhaji Sammani yace a ni ma dai gaskiya I am okay dauko kofi yayi guda daya ya bude wayan din da sanyin sa ya zuba masa ya aje kulbar kan table na falo ya mika masa karba yi suna hira yana sha fiye kam gebe ya jani mai wuri ya zauna yana kallon su yana murmushi kamar ma mara gaskiya kurban shi uku ya ji kamar ma abu ya tokare mai a makogoro babu shiri ya aje kofi din ya fara rike wuyansa yana ihu da gudu su Alhaji suka yi kansa suna salati inda jini ya fara fita ta hanci ta bakin sa idanuwansa nan da nan suka juya suka yi koma jazir kamar garwashin wuta shi ko babu abin da yake in ban da ihu yake cikin razana sai safi da ya dauko kulbar wine din ya kara duba sai a lokacin ya ga a jikin kulban an rubuta MK da manyan baki wani gumi ne ya ji yake to masa babu shiri ya cire hular da ke kansa to masu saurare ni ba na gaji da wannan MK din kallan cikin gaggawa babu bata lokaci suka dauke shi zuwa asibiti kafin su kara sahari ya cika haka babu yanda suka iya suka dawo da shi gidan shi anan aka yi masa komai dama ba musulmi bane matar shi da yaran shi ko sai kuka suke babu kama kafan yaro haka sai safi da ya fita hannunsa Fadil suka yi komai a bikin dan yana tsoron faruwar wani abu bayan sati daya da bikin Fadil Malika ce zaune kan gadanta suna waya da wannan al'adin al-din kai sunan Larabawa ne da kusan ma kullun sai sun yi waya da ita hello al ya kike lafiya kalau yar uwa wallahi na gaji kawai dai mu yi magana plan din nan fa namu mu koma gida don't worry sister saura kiris mu kammala kawai dai wani abun ne da nake jira ne amma insha Allah nan da wata uku ma za mu gama plan din mu yanzu na dauko takardar kamfanin sa na Dubai saura ma na sauran su dai kawai yauwa yar uwa haka ake so yanzu ina son dai da Allah mu hadu mu yi magana kin ji zaro ido Malika te mu hadu kuma gaskiya ba zai yiwu ba sisa gara ma ki gaya min ta waya okay to za mu yi magana later yanzu akwai abin da zan yi bye okay bye love you ta kashe waya tana murmushi sisan ɗinta ta dauko ta fara duba wasu abubuwa jin karan bude kofar ɗakin ta yi da sauri ta boye sisan ɗin cikin bargo Alam ce ta shigo fuskanta ta daure tamkar bata san ma wani abu wai dariya ba tace Diana Hajiya tace ki ji yanzu nan tana san ganin ki ita ba fuska a daure tace ki ce ina zuwa
Alam bata sake cewa komai ba ta fice. Ita kuma Malika ta dago assistant ɗinta ta maida shi mazaunin sa sannan ta wuce ta fita. Tana fita Alam ta shiga ɗakin dama ta labe tana jira ta fice. Rufe kofar ta yi daki cikin sauri-sauri ta bude wardrobe din Diana ta fara bincike. Tana cikin binciken ta dauko wani paper mai dauke da rubutun jambiro a jiki. Da sauri-sauri ta fara kiticiniyar budewa kawai ta ji motsi kamar ma ana taba kofar ɗakin. Dukunku ne paper din ta yi ta tura a cikin jikin riganta. Ta fito sadab-sadab ta fice ta shiga ɗakin ta. Tana shiga ta bude paper ta ga a rubuta MK da babban baki tare da wani rubutu a kasan wanda shi ma ba China ba. Kuma shi ba India ba, kuma shi ba Korea ba, kuma shi ba Nigeria ba, kuma shi ba yaren bare bare ba. Girgiza kai ta somai tare da tunanin waye ma wannan MK din. A lalle dole ma ta ƙara bincike a ɗakin Malika sai ta gane waye wannan MK din. To masu saurare, yau bara mu leka gidan ambassador Binta don mu san menene yake faruwa a wancan sashin. Zaune take kan kujera tana kallon Zewot Nawal na gefenta tana masa massage a kafa. Kiranta aka yi a waya da sauri-sauri ta dauka. Hello Alhaji Tafira. Hello Hajiya Binta, kina ina ne please? Ina gida. Wani abun ne ya faru? Eh, akwai matsala babba wallahi. Yanzu Farma ya shigo da Nur gida a sume. Muna asibiti. Wai sun ce an yi raping ɗinta ne. Please dan Allah idan ma babu damuwa ki zo mu yi magana. Subhanallah, ya aka yi hakan ta faru? To gani nan zuwa. Jaye kafa ta yi daga hannuwan Nawal ta yi sauri-sauri ta sanya mayafi ta ce Nawal ta zauna a gida ta jira ta. Tana fita Nawal ta ciro wata fasasshiyar waya. Wayanta mai toci ta yi dalin wata namba. Bugu ɗaya ka daga. Salamu alaikum. Nawal, ya kike? Hop komai yana tafiya yanda ma ya kamata ko? Eh babana, komai yana tafiya amma sai dai fa na gano inda kasid din yake. To idan ma na zo dauka sai na ji tsoro ina tana. Kai Nawal, ya zaki dinga jin tsoro? Ki ta maza ki dauko kawai ki kawo. Ba sai ma mun shiga kotu ba. Kin ga dole sai da shi kadai zai zama mana shaida. To babana, ka bani dan nan da wata uku insha Allah zan dawo gida ni ma a matsayin nake. To Nawal, Allah ya kai mu sai an jima ko? To baba, sai an jima ta kashe wayar. A bangaren Hajiya Binta ko har ma ta isa asibiti sun hadu da SS Safira. Wuri suka nema suka kebe suna magana ashe ma Hajiya ta biyo su ta labe tana jin duk abin da suke fada. Wato Hajiya Binta, sai yanzu ma fa na gane dalilin da yasa ma ake bibiyar mu. Kin ga yanzu an lalata ma yarinya ta rayuwa, babu ma abin da yafi min ita. Ba abin da yafi min ciwo kamar wannan. A yau ne nayi da na sanin abubuwan da na aikata a baya. Ban mun yi nan fa. A yau ne nayi da na sanin abubuwan da na aikata a baya, ban taba nadamar rayuwa ta ba irin na yau. Kuma ni na san ba kowa bane wannan MK din da ya wuce Alhaji Rufai, kuma wallahi sai na ga bayan shi, sai na kashe shi da hannuna kafin ma ya kashe ni. Ashe ba kai nadama ba. Ashe dai na yi gaskiya da na ce fa ka fita hanyar Rufai, ni da ma na sani. Na san ba san tsakani da Allah yake maka ba, cewar Hajiya Binta. To ko ya dauko ruwan dafa kansa, cewar SS Tafida. Juyowa ambassador Binta ta yi sosai ta fuskance shi. Kasa take magana. Alhaji Tafida, I am sorry to say, wallahi ka ji na maka rantsuwa guda uku ko? Na san abun dole ma zai maka zafi tunda ko ban zama uwar yaran ka ce. To Hajiya Khadija ba san tsakani da Allah take maka ba. Kudinka take so, kuma akwai abun da take hada maka. Zaro ido Hajiya ta yi waje tare da wasu zababan hawaye da suka zubo cikin idanta, wanda ma bata san sun zubo ba. Kuma ta yi ta zauna kusa da fata tana zubar da kwalla. Duk abun duniya sun bi sun dame ta. Cikin tashin hankali da fargaba fadin ya kalle ta, ya ce mami dan Allah ki bar kukan nan haka. Abun nan fa ya riga da ya afko, kawai dai addu'a zaki mata shine kawai mafita. Kuma ma wanda ya mata hakan ai Allah ma ba zai bar shi ba, tunda shi ma zai haifa. Murmushin takeici kawai ta yi ta jawo hannun fata ce, Fat ina tausayin ku, kuma ina tausayin halin da ubanku ya jefa ku a ciki. Fat da kansa, da ka san waye mahaifinka, da ka. Sai kuma ta yi shiru kawai dai ta fashe da kuka. Cikin rashin fahimta fadin ya kalle ta. Mom, ban fahimci me kike nufi ba. Kina nufin mahaifinmu ba mutumin arziki ba ne? Girgiza masa kai ta yi kawai tana kuka. Fat ba za ka gane ba, amma lokaci yana nan zuwa saura Chris. Kuma ina son wannan magana da zan yi da kai ta zama sirri tsakanina da kai. Kar na ji a wani wuri. Okay, insha Allah mom, babu wanda ma zan fadawa. Kallon shi ta yi sai da ta shafe wurin rabin awa tana kallon shi, amma ga dukkanin alamu ma ta lula duniyar tunani. Sai da ya taba ta sannan ta zabura. Mom, na san kunne. Ina kunne na. Yana jiran jinki. Kuma kin yi shiru? Oh, sorry son. Wallahi na tafi wannan tunanin, wani tunani ne daban. Ba za mu iya magana anan ba, ka bari mu je gida tukunna. Mai komai ko?
Okay tam, Allah ya kai mu ya kuma ba wannan lafiya. Amin amin cewar mu. Bayan wata daya, Nur ta sha jinya sosai amma fa yanzu alhamdulillah ta warware har ma ta dan koma school ɗinta tana zuwa lafiya lau. To Ese Safida ne zaune a falon sa duk abin duniya ya biya ishe shi. Ambassador Binta ce ta shigo a gigice da jaridar Daily Trust a hannunta. Alhaji ta fi da kalli jaridar nan cewa Haja Binta wallahi yau karka sake ka fita. Matasa sun zo zanga-zanga daga ƙauyuka dan kawai dai su kashe ka. Wai sun ce kai dan sikirin ne kuma dan ta'adda. Kuma president ma ya turo sojoji guda 20 da lawyers guda 2 wai a zo a bincike ka. Zaro ido waje Ese Safida yayi tare da fadin yanzu ya zanyi. Abun shine ma abun kawai shine karka je ko ina sai kuma ka shirya da binciken da za a zo a yi ma ni zan koma gida dan ni ma hankali na ba a kunce yake ba fani ne ya sallama a ɗakin mom din shi zaune ya same ta kan kujera tana yi wa kausar gyaran gashin karasa shiga yayi ya zauna bakin gado ya kalle ta ran shabace mom dan Allah dan annabi ina so ki sanar da ni waye ma yafin mu abunda abokai na ke ce min kan dadi yana bala'in mun zafi please mom na roke ki dan Allah ki fada min wane ne ma yafin mu kallan shi tai fuskar ta a dauke da kwalla tace je kaka kira min Nabiya da Nur babu bata lokaci me ke kira su suka tawo gaba ɗayan su wuri suka nema a bakin gado ta gaba ɗaya suka jiro suka zauna suna fuskantar ta duk suka hada kan hankalin kansu da hankalin su da tunanin su da komai ta kame kama babar su sakin Kausar tai tace Kausar je ki ce wa Diana ta zo ina jiran ta yanzu ta sake kuma maida kanta ga Nabiya tace jeki ki kira Fatima eh yanzu ya cima ce ta fito daga toilet din aiko tana fita sai ga su malika ma sun shigo ita da Kausar da yaran Aunty Fatima so biyu zusunawa tai ta gaida ta cikin ladabi da fara ta amsa da lafiya Claudia na ya aiki alhamdulillah haja to masha Allah tunda malika ta shigo fat ke kallon ta ko kifta idon shi baya yi Diana na san ba aikin ki bane amma dan Allah ki hakuri ki tunda ni zan sake kuma kin ga alam bata jin dadi yo so nake ma kiraka su Kausar shopping kinji kanta a ƙasa tana wasa da yatsan hannun da tace to Hajiya babu komai yauwa Diana Allah ya miki albarka yanzu ki je ki shirya driver zai zo ya dauke ku ko sai kai ku to kawai tace ta miƙe ta fita tare da balbalamawa fata rara tana fita bata jima sosai ba suna biya suka shigo ita da Aunty Fatima wuri suka nema kusa da Nur suka zauna duk suka bada hankalin su kan maman nasu daya bayan daya ta fara kallon su tana fitar da hawaye sannan ta fara da cewa dama na tara ku anan ne ba don komai ba sai dan na ba ku hakuri Fatima ke ce babba sai kuma tayi shiru ta ci gaba da zubar da hawaye gaba daya hankalin su yayi masifar tashin sai ta dan dade tana zubar da hawaye sannan ta ci gaba da cewa ko kuma fahad kai ne babba tunda kai ne dan namiji kuma kai kake tare da yan uwanka ina so da Allah ka rike Nabiya da Nur ka kula da tarbiyyar su duk da dai na san dukkan su sun san ciwon kansu amma ina so ka ƙara saka musu ido sosai yau zan gaya muku abin da nake boyewa shekara da shekaru amma ina son ku min wani alƙawari guda ɗaya alƙawarin kuma shine ban yadda ku sanar da kowa ba kai ko mahaifinku kai har ma mahaifinku kar ku yadda ku nuna masa kun sani ina fata za ku cika min wannan alƙawari gabaɗin su suka hada baki suka ce eh insha Allah mu babu wanda ma zai ji mom to Allah ya ba ku ikon cika alƙawari wato mahaifin ku ya kasance kafin ta futta abinda take da niyyar fada kawai ta ji ana kala mata kira da mugun ƙarfi wanda na kira shi a ƙara Khadija gabaɗin su suka juyo dan ganin ma mai kiran Ese Safida suka gani tsaye bakin kofar ɗakin idan shi sun cicciko sun yi jaran shabace ya karasa shiga ɗakin yana nuna ta da yatsa karki daki fadi abin da kike son fada dan naji duk abin da kuke fada dama mutane sun sha sanar da ni cewa ba so na kike ba amma ina gani kamar ma wasa to yau na tabbatar kuma wallahi yau ƙarshen zamana da ke yazo ki je na sake ki saki biyu kuma wallahi har kika yadda sai kuma yayi shiru ya fice a ɗakin yana huci wasu sababan hawaye suka fara zubowa a kwayan idanta su ko yaran abun duniya duk ya biya ishe su gashi dai an saka su a duhu kuma ba a fada musu laifin mahaifin su ba kuma gashi mahaifin su ya sake mahaifiyar su gacin mutuncin da mahaifin nasu yayi wa mahaifiyar su a gaban idanuwan su barin ma fa duk ya fi su jin haushi tsabar bakin ciki da radadin da yake ji a cikin zuciyar shi har ma wani jaje yake ji a cikin ran shi mom na kuka
tana hada kayanta da na kausar su na biya ma suna yi suna ma antipatima cewa tayi karfin halin ba sa hakuri antipatima shi ko fa dakin shi ya koma tare da tsananin bacin rai da tunanin yadda ma zai iya gane ma me mafin sun yake boye musu wanda baya so su sani haka yayi ta sakawa da kwancewa a cikin ransa bayan wasu lokuta mum har ta gama hada kayanta ta fito tana kuka sunur su ma suna yi sai dai fa akan wai su tafi tare ita kam kuma ta kifir tace su zauna a gidan mafin su haka ta fito da kyar aka bambare su nur a jikinta kuka suke kamar maran su zai fita haka motar mum din ta bar gidan suna gani amma ba sa da yadda za su yi malika tunda ta zo gidan bata taba jin tausayin su ba kamar dai yadda ta ji yau don koran da ma aka yi wa nur din fiade dadi ta ji amma yau sai ta tsinci kanta da tausayin su da yasa ma ta koma daki ta kulle kanta ta ci kuka sai da ta gode ma Allah Bayan ta gama kukan ne ta mike tare da tunani to wai ma me zai sa ma kar ta yi kuka me ma zai sa ma har ta yi kuka kuma ma me zai sa ma har ta ji tausayin su wanda ma ba san ma darajar dan adam ba kwata kwata at all ko dai ta tuna iyayenta ne to ko dan ma shako da suka yi da hajiyan ne to wayennan tunanin ne ta tashi ta shiga toilet din tana yin sa ta dauro alwala ta zo ta tada sallan azhar ta idar ta dan yi karatun alqur'ani mai girma sannan ta daga hannayenta sama ta fara adda Ya Allah duk wanda ya zalunce ni Allah ka bi min haƙina ya Allah duk wanda ya ci amana ta Allah ka bi min haƙina ya Allah ka biya wa iyayena buƙatun su na alkhairi Allah ka cika min burina tana yi tana kuka har ta gama ta shafa sannan tayi addu'o'in tsari aba madan sheke addu'a babu sauran ƴan uwa musulmai duka ki hada Allah zai fi biya miki buƙata har kuma masu saurare duka anan gurin na dakata sai mun hada littafi na hudu dan jin yadda za ta kasance kamar yadda na sanar da ku duka ba wani bata lokaci bane kawai zamu hadu a littafi na hudu yanzu mun ba tare da bata lokaci ba